lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wanda wani mutu a rayuwa ta. Gashi tun da maman mu hida fa umman mu tace kar in yi auren nan. Tace yaro kakkai auren nan, ni nace alquran sai na yi aure. Tun nawa ne suka yi aure a gaba na, yanzu gashi nan nayi. Alquran tun da ne auren nan sati ɗaya yayi yawa. Ina a cikin sati ɗayan nan sati na biyu na ji na fara an sa wuta. Na rasa inda zan yi sake shi kenan, ni na zama mijin hajiya. Ga abokai na ma sai da suka ce mun kai in yi auren nan, kai in yi auren nan naje nayi. Kun ga duba. Ga Yarima Ahmad Yarima dan iska. Yana nan shi kan shaƙe ya auren, amma sai ya ziga ya dinga ziga da je ne auren nan. Yanzu gashi na zo na auren matar sai ya uban juya da ka san ga nan dai abadin Allah dan Allah. Ka cika min kaya? Tambayan ka nake, ka cika min butukan da na sa ka ja min ruwa? Wanke-wanken fi sabilillahi tun safe in baka aiki, amma har yanzu baka gama ba kuma ka san akwai aiki? Ka yi min shiru. To ki ban minti ɗaya mana. Minti ɗaya ne zai ishe ka kai wannan aikin? To ki ban sakan 30. Ko tsawa kake min? Tambaya ka nake, tsawa kake min? To maza ka gama, akwai sauran aiki. Ka ba da jiki, ka ba da himma mana. Ikon Allah. Annabi ya yi gaskiya. Shi yasa annabi yake cewa ma taraktu ba a da fitinatin. Ban bar wata fitina ba a baya. Ba ka gama wanke-wanken ba? To kai sauri ka gama ga wankin nan. Ka je ka shi. Ya fita kan kai min ya fita ba. Yanzu nan zan yi aiki. Ka je ka yo cefa ne a ɗaura girki. Kana ji na aiki. Ko ba ka ji? Daru ala rijali minan nisa'i. Mafi cutuwar maza daga matansu. Me ka ce? Ce Allah ya yi gaskiya.